tambura na gwagware Katsinawa, kiɗa na gwagware Katsinawa, doka kalangu sani waka ta gwagware ta shugaba na gwagware martaba sarkin katsina alhaji dr abdulmuni kabir usman shi zai yi naɗi na shugaban gwagware hakimi na rassa shugaban gwagwaren katsinawa shugaban gwagwaren katsinawa shugaban gwagwaren katsinawa taka a lafiya Muhammad dubbarar da jigon talakawa shugaban gwagwaran Katsina hakimin rarda Allah ta yama taka a lafiya Muhammad dubbarar da jigon talakawa shugaban gwagwaran Katsina hakimin rarda Allah ta yama taka a lafiya Muhammad dubbarar da jigon talakawa shugaban gwagwaran Katsina hakimin rarda Allah ta yama to mu fara sa sunan Allah wanda ya yi aljanu da mutane kayo karkara da rigage jalla shi ne ya kage birane ka aka zamun dai baitocin gwagwara shi alkhairi ne farin gani ne daga Allah rabbana shi kara maka girma taka a lafiya Muhammad dubbarar da jigon talakawa shugaban gwagwaran Katsina hakimin rarda Allah ta yama ya buwa ya Allah yi salati gunsa annabin fara da ƙarshe Muhammadu abban Fatima shi muke muradi ko yaushe ka sa ahali da sahabbai sun yi yaƙi akan mai tushe na ka ɗauke mu a wannan tuta taka mai alfarma taka a lafiya Muhammad dubbarar da jigon talakawa shugaban gwagwaran Katsinawa hakimin rarda Allah ta yama zube ƙasa gaisuwa kuma yi wa sarkin kansa na ɗan baiwa mai martaba Dr. Abdulmumin jamuje zuwa ɗan baiwa irin kabiru jikan Usmanu guda da ba a magigiwa shine ya ba Muhammadu gwagwaran kansina irin alfarma taka a lafiya Muhammad dubbarar da jigon talakawa shugaban gwagwaran Katsina hakimin rarda Allah ta yama Katsinawa alkairi ya zo shukar mu ta fito ta yi rassai ƙwarya an aje ta a gurbin rawanin mun ga ya hau sosai gwagwaran jihar Katsina bangon siga a ganshi alasai irin jinin duk wasaraki kaucin ka ba kake sha nema taka a lafiya Muhammad dubbarar da jigon talakawa shugaban gwagwaran Katsinawa hakimin rarda Allah ta yama mu je mi rawa mi juyi yau na dangaya ta da mutane gari gari site ga maza da mata kowa zaune muna ta murna da naɗin nan wannan naɗin abin so ne naɗin Muhammad Dukwan Radda shugaban gwagware mai girma taka a lafiya Muhammad dubbarar da jigon talakawa shugaban gwagwaran Katsina hakimin rarda Allah ta yama ga gwagware kula filan wannan gurbi yana da matasa shi yasa Umar Galadima ya ce a zo ayyo gasa Umar Nuhu Bature Lawu mai ɗaukar nauyin 'yan wasa ne ya ɗauki nauyin waƙar shugaban gwagware mai hidima taka a lafiya Muhammad dubbarar da jigon talakawa shugaban gwagwaran Katsina hakimin rarda Allah ta yama kai ku zo mu tafa wa gwagware kai ku zo mu tafa wa gwagware shugaban gwagwaran Katsinawa masu kyau da ƙamshi da turare shugaban gwagwaran Katsinawa ku a wasan ku ba kwaware shugaban gwagwaran Katsinawa
Malam Umar Dukwarar da tsani ne shi, lamba guda na jiha balle be za ka samu gauta haushi. Gwamnan jihar Katsina ga ɗanka gwagware yanzu an yi naɗe shi, amma da Dukwarar da na Allah muna yaban shugun alfarma. Taka a lafiya Muhammad Dukwarar da jigon talakawa. Shugaban gwagwaran Katsina hakimin radda Allah ta yama. Mahaifiyar gwagware fesledin Katsina wa Allah yayi, Hajiya Zulaiha ta Dukwarar da mamar mu ba ta kyamar bayi. Uwa ga mata uwa ga marayun Katsina wa baiti nayi. Taka a lafiya Hajiya Zulaiha ta fesledin mai al'umma. Taka a lafiya Muhammad Dukwarar da jigon talakawa. Shugaban gwagwaran Katsinawa hakimin radda Allah ta yama. Tilas na zo na gaida 'yan uwa. Shugaban gwagwaran Katsinawa. 'Yan uwan hakimin radda. Hakimin radda mai alfarma. Shugaban gwagwaran Katsina. Shugaban gwagwaran Katsinawa. Alhaji Muhammadu Kwaradda. Hakimin radda mai alfarma. Ga Abdullahi Dukwaradda. Shugaban gwagwaran Katsinawa. Yariman gwagware gaishe ka. Hakimin radda mai alfarma. Ina Umar Dukwaradda. Shugaban gwagwaran Katsinawa. Wazirin gwagware gaishe ka. Hakimin radda mai alfarma. Na gano Usman Dukwaradda. Shugaban gwagwaran Katsinawa. Na gaishe ka, na gaishe ka. Hakimin radda mai alfarma. Sai tukur Dukwaradda. Shugaban gwagwaran Katsinawa. A gaishe ka, mun gaishe ka. Hakimin radda mai alfarma. Sai Abdul Jalal Ahmad. Shugaban gwagwaran Katsinawa. Ku zo mi gaisuwa gun Usman Galadima mai tausanmu na ƙasar unguwa uku Usman ƙauyen Aluma dubunmu da sammani gauran dutse wannan da baya kyamar mu. Amina Barna ta injiniya tana gun muke ta waƙenmu da Khadija ta 'yar gata tamu mai son ta zo ta kalle mu. Nan zan tsaya na ja birki, ni in girma sarkin waka. Ɗan Kano kana wandago, abun alfahari ga kowa. Katsina wando ko sai wata rana. Umar Nuhu Bature wanda ya ɗau nauyin waka. Fatan alkairi Umar Galadima. Musa sakinan 'yan mata alada fama.